wacce take magance matsala ta sanyin mara. Duk wanda Allah ya jarabta da matsala ta sanyin mara, duk yanda ka dade da shi, duk wata nau'i ta cuta da ya saka maka ko wata larura, in dai sanyin mara ne ya haifar maka da ita, to insha Allah inda yake amfani da wannan fa'ida kamar yadda zan yi bayani, Allah zai yayi maka wannan masifa. Kamar wanda sanyi ya haifar mai da matsala ta kankancewar gaba ko saurin inzali, ko wanda sanyi ya haifar wa matsala ta daukewar sha'awa, ko kuma wanda yake fama da matsala ta fitar ruwa, ko matsala ta jin zafi yayin fitsari, ko kuma wanda sanyi ya haifar da matsala wacce idan kai fitsari da zarar ka tashi sai ka ji kamar wani ya dawo ko kuma wani ya dugo, ko kuma wanda sanyi ya haifar wa matsala ta kaikayin matse zaka ga matse matsin ka yana kai kana sosa, zaka ga kana jin daɗi, gurin yana farfari, gurin zaka ga yana dadewa, zaka ga gurin yana yin ja, yana yin saba kamar kako ne, zaka gurin kuma yana wani irin waye. Ko da wanda a waya kasa za ga kwana daya za ga ya canza, dole sai dai ka cire ka sa wani, ko da ka wanke za ga wannan warin za ka ci gaba da jinsa. Ko kuma wanda sanyi bangaren mata ya haifar mata da matsala ta kaikayin gaba, ko kuma fitar kuraje, wasu kuraje yan kanana haka wanda za ka ji kamar kwaye ne a cikinsu, ko kuma wacce sanyi ya haifarwa da matsala ta dadewar gaba, za ga gaban yana dadewa ko yana tsatsagewa, ko wacce sanyi ya haifar mata da matsala ta fitar ruwa, ko kuma wacce sanyi ya dauke wa sha'awa ko ya dauke wa ni'ima, za ki ji kwata-kwata baki da sha'awa ko kuma baki da ni'ima. Namiji zai rika cewa idan yana saduwa da ke baya jin wani abu, ko kuma za ki ce kina jin zafi yayin da namiji yake saduwa da ke, ko kuma wacce sanyi yake wa wasa da al'adar ki ta rika daukewa, ko tana zuwa da ciwon mara ko da ciwon baya. To insha Allah dukkan waɗannan matsaloli da ma wasu matsaloli da sanyin mara yake haifarwa, in dai aka bi wannan hanya aka yi amfani da ita, za a samu waraka, amma da yardar Allah. Abin da za a nema shine, da farko za a nemi namijin goro, za a samu kamar guda 3, za a bara bawansa, za a samu tafarnuwa, ya'yan nata slice ɗinta, za a samu kamar guda 5, za a samu citta mai yatsu ko citta mai ashar, za a samu guda 2, sannan za a samu kanamfari karamin cokali, in garinsa ne kuma rabin karamin cokali, sannan za a samu albasa guda 1, sai a yanka ta 4, sai a dau kashi 1 a cikin guda 4. Za a da waɗannan abubuwa guri guda, sai a dan sa a turmi a dan jijjiga su haka dan kirba, sannan a samu ruwa kofi 4 na ruwa, kofi madaidaici wanda ba babba ba kuma ba karami ba, sai a hada da su waɗannan abubuwa, sai a tafasa. Za a tafasa su sosai, yauwa sai a sauke, a tace, sai a samu plus haka ko wani abu wanda ba zai huce ba, sai a zuba a ciki. Za a rika shan rabin kofin da aka yi amfani da shi wajen dafawa. Za a rika shan kofi 1 da safe, kofi 1 da daddare, kofi 1 da safe, kofi 1 da daddare, har tsawon sati 2. Idan kana da iyali ko iyalai, za a haɗu gaba ɗaya a yi wannan haɗi a rika sha tare, domin idan kana da iyali kana ɗauke da wannan matsala, su ma suna ɗauke da ita. Don haka karka sha kai kadai ko karki sha ke kadai, za a haɗu tare da uwar gida ko kuma mai gida a rika sha tare tsawon sati 2. Insha Allah za a samu biyan bukata. Wannan fa'ida duk wanda ya jarraba ta, in Allah ya yarda zai samu biyan bukata kuma zai rabu da wannan matsala.